JS? Ina JS3 ne ina ga. Amma ba ka yi nuna wakan ba? Gaskiya bai da suna, kawai sunan wakan my track 1. To kalmomin wakan ba? Gaskiya ba zan iya tunanin da wakan yake. To bancin shi da kake SS1 zuwa SS3 in ka na san ka sake waƙoƙi da yawa. Ka tuna guda ɗaya yanzu mu ci. Gaskiya akwai waƙoƙin da muka yi irin daga baya ne na fara waka ne kadai amma almost all the time irin in group muke waka amma mun yi waƙoƙi mun yi su lokacin ba kai kadai kake yi ba na fahimta ya mun yi swagger baby shine first irin waka da muka taɓa yi wanda ta samu makar ba irin within ourselves ma ba ma wai mutane to shine swagger baby. To wani ya ce waɗanne makarantu ka yi wato tun daga secondary har zuwa jami'a tun daga primary ma ne na je na yi daga nursery na yi quintessence na yi artec na yi legacy a ina ne a nan Kaduna na yi legacy school na yi daga legacy school muka zo muka koma Zaria na yi contemporary life school sannan muka dawo na yi youth star da muka dawo youth star daga nan sai na je JMA Premier na yi JS1 duk kai kaɗai ya daga mun yawo daga JMA Premier na koma FGC to a FGC na yi graduating FGC Kaduna kenan ya FGC Malali wanda yake Malali ya ok na san makarantar to tambaya ta gaba ta ce ta yaya ka tsinci kanka a music industry wato a fagen waƙoƙi kenan ok gaskiya kamar yadda dai na faɗa ni kawai ina waƙa na ne dan lokacin da na fara ma waƙa a school wani friend ina ne na jawo yana yawan son waƙa to mu muna da studio a gidanmu lokacin so irin naga yana son bai rabe ni naga yana son waƙoƙi yana son yin waƙa sai na jawo shi na ce mai kana son kai waƙa muna da studio zan iya kawo ka saka mai waƙa sai iri yayi da kafin ka ci gaba kuna da studio a gida kuma lokacin baka fara waƙa ba kai waki amfani da studio ana aiki a like lokacin MDC studio ake kiran studio din irin akwai masu zuwa suna yin waƙa Hausa haka ok mutane daga waje wato ke zuwa su waka ok to ci gaba da labarin idan sun gama ne sai irin mu kuma sai mu dan shiga sai mu dan yi na English mu yana kallon ba ana da wani gade ci gaba to shi ne na zo na kira shi na ce mai ya zo gidan na mai kwatancen gidan ya sha mawasa nake yana mai irin tsiya sai dai kawai shi kuma ya zo da ya zo kawai sai na studio ya ce studio kawai sai na ce mai ai ba wani abu kawai ban sa a sani a school irin shine sai muka shiga studio din da muka shiga na hada wani kiɗa already sai ya saka bass din shi ni ma na saka bass din so bai da waya lokacin ni ina da waya sai ya ce da Allah zo da wakan makaranta na zo da wakan makaranta sai in tura a wayan abokin shi to sai na ce mai gaskiya ba zan zo da waya na makaranta na sai dai under one condition sai ya gaya ma kowa cewa fa sai ya shiru da bakin shi kada ya gaya ma kowa cewa ya yi waka fa I used to be the irin shy type of guy wato ba ka son shiga mutane ba ka son hayaniya to kawai bawan Allah nan da na je makaranta bayan na tura mai waka kawai sai dai kawai na ga ina tafiya sai ga ana nura can kawai sai da gama kawai playing waka aka zo aka yi gaba na ya faɗi na ce mai ki ya saka ma haka ya ce ai ina kawai in ya gudu yanzu haka ma muna da performance ranar Saturday na ce to zan tsaya gaban mutane ya ba zan tsaya gaban mutane bai ce ai kawai sai yadda za mu yi kawai we are in this now kawai sai na ce irin wato ka tsunduma kenan dole babu yadda za ka yi to haka fa na je na dinga habbaci sai da na kasa yi saboda zan yi performing sai ran da muka zo yin performing din ina fasowa kan stage kawai na koma
ka kasa yi kenan. Wallahi na koma sai can na ƙara legowa sai aka yi kawai sai shine na samu courage, to that was the beginning. Tun daga lokacin kenan kawai. Amma dama dai kana da sha'awar yin waka kenan, kana yi a gida kenan koko? Gaskiya ni na fi sha'awar kiɗoɗin ne, irin kiɗoɗin nake so. Ok, haɗa kiɗi. A lokacin ma ba wani turanci nake ji ba, da zaman magana ma me ake faɗi a waka. Kin gane a kawai irin flow din ne da inda beats din suke shi. To ɗaya in tambaye ka. Ina ka koyi turancin ka, to tun da dai ka dai iya turanci sosai a waƙoƙin ka ce wai kai a lokacin ba turanci kake ji ba. Kai turancin ka ma kana magana kamar wani ɗan Amerika ai ko? Well, gaskiya waka shine yasa na iya turanci. Da ce ina waka, I don't think zan iya wani turanci tsakani da Allah. Saboda waka nan ne yasa na da curiosity. Ina zuwa kana da son sanin abubuwa ke. Ya, ina kallon celebrities irin yaya suke yin interviews, ya suke answering questions. Da suke hirar rikinsu. Da kuma rubuta wakan nan ya sa ni kullum ina cikin dictionary. Wani lokaci ma sai in haɗa wani word, sai in shiga dictionary in nemo word in ga ko akwai shi yana existing mai yana fin shi. Sai ka zauna kai duba kamus. Yes, abin da nake kenan. Wato haka nan turancin ka ya gode. To bari mu je ga tambaya ta gaba. Ya ce yaya batun wakar ka da Rahaman Jago? Allah ya sa na faɗa sunan daidai, haka ake faɗa? Rahaman Jago, ya. Yaya batun wakar ka da Rahaman Jago da Zlatan? Me yasa baka sake shi ba? Well, ai ba waka na bane, wakan Rahaman Jago ne. So probably saboda corona din nan ne, shi yasa na san cewa ba a saki ba. Za a sake shi? Very soon, yeah. Amma za ka iya gaya mana wani abu akan wakar Hausa kai ko Turanci kai a cikin wakar? Gaskiya Hausa ne, na Yarbanci. Da Yarbanci? To gaskiya ne. Wani ya ce me yasa talent ɗinka bai kare ba? Gaskiya sani ba. Well, gaskiya ni ma ina yawan ganin irin questions nan cewa irin where am I getting my talent from, menene gaskiya kawai shi wannan da ba haka nake ba, kawai hard work ne. In kana kasa hard work abin da yake ma wuya zai zo ya daina ma wuya. Wato in ka sa kwazo. Yes, ka sa kwazo akan kai wannan abin kana son kai wannan abin. Kana so ka koya. Za ka koya. There's nothing like wani natural talent ko wani irin way kawai you are just no. Tsananin practice ne kawai da irin tsantsan. Wato duk baiwa dai mutum dai sai ya tsaya ya sa hankali ya mai da hankali. Sai ka mai da hankali. To tambaya ta gaba ta ce wace hanya za a iya samun waƙoƙinka? Yawwa. Idan za ku saurari waƙoƙinmu ku dinga shiga Apple Music, ko ku dinga shiga Spotify, ko ku dinga shiga Deezer ko Boomplay. Wannan platforms sun saboda sanan ne idan kuka saurari waƙoƙinmu za mu samu kuɗi. Kun gane ai sanan ne aka saurari waƙoƙinmu za mu samu kuɗi, amma if you are just irin downloading kuma it's very easy ka samu waƙoƙinmu sanan. Wato ba abu mai wuya bane ba. Yeah, ba abu mai wuya bane. It's even harder ka je Google kana neman waka da ka shiga Spotify irin ko ne. Ya fi wuya mutum ya je Google. Wato ya fi sauƙin su je Spotify da sauransu da su je Google. Yeah. To shi ne. Idan aka yi haka za a isa ɗin artist sosai. To tambaya ta gaba yaushe za ka yi aure? Ai student ne sai ya gama makaranta zai aure. Don kai ɗalibi ne shi kenan ba za ka yi aure yanzu ba? Haba abubuwa ai sai su mu yawa. To haka ne. To wata tambayar makamcin ta baya. Tambayar ta ce idan ka samu mata yau ka shirya? Gaskiya ban shirya ba, sai na gama makaranta. Don babu wacce zan je gaban babanta ce zan aure ban gama makaranta ba. A ɗauke ni serious mutum. Wata ɗauke ka wanda ya san me yake yi. To sai na gama makaranta na ni kaina zan fi zama. Yanzu kana wani aji ne a makaranta? Ina level 5. Wato kana aji 5 kenan. Shine aji na ƙarshe a fannin da kake karatu kenan. To sauranka watanni kaɗan ka gama kenan. So sauranka watanni kaɗan ka yi aure kenan.
Na corona ya riga ya shigo. Corona ya riga ya shigo. To yanzu idan ka gama makarantar kana samun mata wacce kake so za ka yi aure. Ina binciko ma masu sauraro ne saboda mutum kusan 10 suka aiko mu wannan tambayar. Tabbijan. Ni ba wani tsoho bane ba fa. To yanzu bari mu je ga tambaya ta gaba. Tambayar ta ce me yasa baka koma Lagos har yanzu ba duba da yadda yawancin kwararrun rappers wato mawaka din Najeriya na can. Okay. Yanzu take for example. Misali. Ba da example. Sai za a yi wanda ke Yoruba rap zai zo arewa ya ce za yana so a san shi a gaba ɗaya arewa amma kuma Yoruba zai dinga yi. In gane ba za a gane me yake cewa ba. In gane ya yi. To amma mene idan dan arewa ya tsaya a arewa ya gina kanshi ya gina family base. In gane? To idan sai ka je wani waje. It will be easier for mutane su karɓe ka a can in ka je. In gane? Amma ba a san ka ba a waje kin ka faɗo ka ce kana so a san ka akwai problem. Wato zai fi sauƙi ka gama gina kanka a arewa sannan ka za ka tafi kudancin Najeriya. In ka je can ma za a ɗauke ka irin za a girmama ka kin gane ai. Na fahimta. Wato ba ka so ka tafi can ka. Yeah, two different markets ne. Lagos market is different. Kasuwanni daban-daban ne. Yawwa to shi ne. To tambaya ta gaba tambayar ta ce wata hira da aka yi maka an tambaye ka a wata hira da aka yi maka kwanakin baya an tambaye ka tsakanin Kano da Kaduna wacce ce ka fi so a cikin jihohin biyu wacce ce ka fi so amma ka ƙi ka zaɓa Kaduna ce jihar ka gane wai gaba ɗaya biyun ma baka zaɓi kowanne ba saboda ba ka son ka saba ma wani to me yasa baka zaɓi Kaduna ba saboda Kaduna ce jihar ka kana gujewa Kaduna kenan Izo me ke ɓata min rai abin da ke ɓata min rai shi ne na shiga Twitter ga an sa Kaduna versus Kano abin da na ɓata min rai me yasa to like to really what's the point wato kana ganin ba ni a waje na duk waje ɗaya ne wallahi duk waje ɗaya ne duk dai arewanci duk arewanci kawai so tambaya ta gaba aka ce kayi rikodin waka da DJ yaushe zaka sake wakar very soon gaskiya okay ban sa date ba amma very soon in fact maybe shi ne ma next song ina da sake wato shine waka kana gaba da zaka sake yeah maybe to tambaya ta gaba wani irin gudunmuwa waƙoƙinka suke bayarwa ga matasa da kuma al'adar Hausa well waƙa na da nake yi ina waƙa na nishaɗantarwa ne kuma ina yin na faɗakarwa shi kuma al'adar Hausa akwai well mutane da yawa ba su sani ba amma akwai turawa da yawa da suke bi na